ai gari ma ya waye. Biki na kamala wagarce a yanzu ne nake soyayya kai da ɗaya budure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙara tsuguno na ba abin da za a yi min a garin nan. Wa isa yi min wani abu. Kure za a yi min da shi to billahi na duk garin nan wa fi ni bala'i. Bana je wajen abokina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya? Kai ba lafiya. Me ya faru da kai? Kai. Subhanallahi. Abu ba a cewa. Kaga subhanallahi. Wallahi daga zuwa wai za su alaka garin nan ni za a yi wa rahin mutum. Annifa ne kare. A garin nan ni za a yi wa rahin mutum. Me ya faru? Wai in shiga bayi in ringa ganin surkullan har ya kawo ta bayi za a ringa yi min. Da addu'o'in da ubangiji ya sauka mana shine za a abin nan kuma ka rasa da za kai. Ko gwada za kai ka gani. A haba dai ai malam duk wanda ya karanta Qur'ani ba wasa ba. Ba wasa ba gaskiya sai dai ha gwada mu. A'a dakata tukunna. Ya isa. Kai wai za mu kiya za a rigita a garin nan to bari dai ni ma dai in gaji inda ya kama ruwa. Allah Muhammad Rasulullah. Wuda da ya zada ani wala tajibu li wali min biya wa Allah kuma yarhidu. Kuma Rasulullah mana kuma alaihi ma amanta. La ilaha illa Allah qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa Allah.